su wayannan ushak din babban burin su shine idan mace ba ta da aure to kar ta yi. Shi yasa da yawa masu wannan matsalar sai kaga suna da damuwa ta wannan mutum ya zo kamar da gaske yana son su haka kawai sai a neme shi a rasa shi ba wani dalili. Wani ma in ya zo zai zo ga kamar yanzu a daura auren kuma lokaci ɗaya kawai shi kenan kamar an yi ruwa an ɗauke kawai sai tafi a neme shi a rasa shi. A'a ta karɓe shi ta yi komai wata sai kaga ta yi samari sun kai 7 8 wata ta yi 10 ma kowanne kai wani ma sai an sa ranar aure sai ya bullo da wani abu ko ha kawai ya daina zuwa a'a me dalili kawai shi ma bai sani ba kawai ya ji kawai ta wanke a zuciyarsa. To wannan kenan ko kuma duk wanda zai zo shi yana son ta kamar ya haɗiye ta sai ta ji ita kuma kwata-kwata ba ta son sa ganin sa ma ba ta sanyi wanda kuma shi dama kwata-kwata bai ma shirya wa auren ba auren shi ta ji shi take so shi kuma ba zai yi aure da shi ba. To wannan duka yana cikin matsalolinsu sannan yana cikin matsalolinsu kuma wato in dai ba a yi auren ba to sun dinga haifar da matsaloli wajen su ga ba a yi ba in an yi kuma to sun dinga haifar da matsaloli wajen su lalata zamantakewa ta ji tana jin haushinsa alamun gashi dai tana son sa aka yi auren ba auren dole aka amma kawai ta ji ta dau tsana ta dora masa ko shi ya ji kawai ya daina kallon kyanta ta wanke masa a zuciyarsa ko ta rika jin wani abu daga gare shi misali in ya doso inda take ta ji kamar ma tashi yake yana tsami ko yana wari ta da kuma cewa mai kula da kansa ne amma haka kawai ta ringa abin nan ko ta ringa ganin sa wani iri haka gashi kila kyakkyawan mutum ne amma sai ta dawo tana ganin wai shi wannan shine wannan ma'ana ya aka yi ta wannan zaben tumun daren haka ashe dama haka yake ko bata tsaya ta kare mai kallo ba haka dai sai ta dinga ganin ya canja ko ta ji gidanta kamar kurkuku in tana gidan ba ta da sakewa da wani dalili ya sa ko ta fita anguwa ko wani abu shikenan. Yana cikin matsalolin su wayannan ushak din ma shine wato masu matsalar sawa'un cikin maza ko mata wannan yana cikin alamar mushtaraka tawakkudu shahawa amma fa ba akan mace ba akan matarsa ba ita ma ba akan mijinta ba yaji yana da tsananin sha'awa amma banda matarsa kuma a ciki matarsa ba zai iya tabuka komai ba amma in wasu ne daban wanda ba su halatta a gare shi ba to sai ya ji kamar wato ya kama da wuta saboda karfin sha'awarsa. Haka kuma su ma daga bangaren mata ta ji tana jin tsananin sha'awar amma fa banda kuma mijinta a ciki in mijinta ne sai ta ji kwata-kwata kawai ba ta jin sa a ranta baya burge ta ba wani abu da take bukata daga wajensa sai dai kawai a yi dai saboda bayan da za ta yi a babi dai kawai na tun da mijinta ne ba yadda za ta yi amma ba ta jin sa a ranta kwata-kwata shi ma baya jin ta a ransa kwata-kwata akwai wanda in ka ga inda a ce ba matarsa ba ce ta halal wani shirme zai yi to baya ma bukatar sai ya yi ta'amuli da wasu magunguna amma in matarsa ne sai isha wancan isha wannan kuma duk ya ji hakan ba ya sa gamsar da shi ya ji magungunan ma ba sa aiki a jikinsa. To wannan gaskiya tajriba ta nuna cewa waɗanda suke fuskantar matsalolin wannan ashik din suna da waɗannan matsalolin haka kuma hassala in tsakaninta da mijinta ne inda wani ne za ta yi hira ko su tattauna sai su yi awa 2 bai bata mata rai ba amma in mijinta ne kila suna farawa ba za su je ko ina ba sai zancen ya rikide ya zama rigima yanzu nan za ta ji kawai ya bata haushi yanzu nan kawai za ta ji ya bata shi ma kuma daga bangaren sa haka yanzu nan zai ji kawai ta bata masa rai kawai ya ji ya hassala ko ya dugunzuma. To wannan duka wato su wa'annan ushak din suna haifar da waɗannan matsalolin a cikin zamantakewa da su ta rika jin ciwon jiki kuma ba komai ta yi ba amma duk ta ji jikinta ko ina ciwo ko shi ma haka ya ji jikinsa ko ina yana mai ciwo kuma ba abin nan ba wani abu ya yi ba. To duk wannan suna yi saboda dama su lalata dangantaka ta aure bukatar su lalata zamantakewa a ta fama da matsaloli kamar yadda a wancan lokacin ma mun ambata daga wannan matsalar sai wannan ciwon mara jini in ta zo al'ada ta bleeding ya ki tsayawa daga wannan matsalar da sai wannan ko kuma tsananin kullewar ciki lokacin al'ada ko ta yi kamar juna biyu ne da ita ha dauka cewa kamar abin nan ta samu juna biyu sai kuma daga baya ya bayyana cewa ba juna biyun ba ne
duk wannan suna sakawa, da kuma chronic infection saboda haka kaga matsalolin UTI din nan, saboda haka ya ƙi jin magani a ta yi kuma ba za a samu waraka ba, ko sai yayi kamar zai dan lafa kuma shikenan ya ci gaba, da ma haifar da ma wato matsaloli na ita kanta aihuwa. Da yawa akwai yara irin mushawwahun da ake haifar su haka a jirkice, duka su ka ga su wata iri, duk yana da alaka da yawa, yana da alaka da ashik. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.